To masu sauraron mu barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na inda ba ƙasa wanda Bahaushe kan ce nan ake gaddamar kokawa. Kuma a yau za mu iya cewa zauren namu mun yi wani babban kamu ne na wasu jigajigan 'yan siyasa a jihar Kebbi wanda kowannensu aka ɗaga shi guda ɗaya jigo ne a fagen siyasa a jihar ta Kebbi. Da farko ina tare da Honorable Shafi'u Zauro, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi wato Dr. Nasiru Muhammad Kauran Gwandu. Honorable Shafi'u, barka da shigowa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da. Yawa, sannan na tare da Honor Abubakar B Sabo, tsohon dan majalisa mai wakiltar birnin Kebbi a zauren majalisar dokokin jihar Kebbi, sannan kuma babban coordinator na tafiyar shi tsohon minista na shari'a wato Abubakar Malami. Honorable Abubakar, barka da shigowa. Barka ka dai, assalamu alaikum. To sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. Bara in jefo tambaya ce ga kai Honorable Shafi'u. Kusan za mu iya cewa akwai zarge-zarge da bangaren shi tsohon ministan shari'a wato Abubakar Malami suke wa gwamnatin ku ta jihar Kebbi akan rashin iya tafiyar da mulki da kuma rashin cika alkawarin da ta dauka lokacin yakin neman zabe da sauran zarge-zarge da suke muku. Shin me zaka ce kan wannan zargin da suke yi muku? A'udhu billahi minash samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa sallama irin ta addinin musulunci waɗanda ke saurare na a nan gida da kuma waje. Kaga abin da nake so in fahimtar da masu saurare, idan ana maganar zargi ya kamata in san da cewa ta wani gefe ne ake zargi na rashin cika alƙalla na electioneering campaign da aka ɗauka zuwa ga 'yan jiha. Bana suna magana cewa idan ka ɗauki ɓangaren ilimi kusan ana ganin ya koma baya, ɓangaren kiwon lafiya wanda za a iya cewa suna kallon shi mai girma gona a matsayin gogen malamin makaranta wanda ya fara tun daga ƙasa har ya kai wani abu, amma dai bai amfani da gogewarsa kamar da suke faɗa wurin tafi da al'amarin ilimi a jihar Kebbi. Abin da ke faruwa kamar kana magana ta gefen ilimi ya kasu kashi biyu, akwai ilimi na gefe na sama akwai kuma na ƙasa, kamar wanda ake kira muna da basic da kuma higher education. In ka kuma ta gefen basic, gefen primary school da kuma secondary school, mai tashin farko mai girma gwamna ya ɗauki malaman makaranta mutum 2000 saboda ba zai yiwu ba ka ba da ilimi ingantacce ba tare da ka ɗauki malamai waɗanda za su ba da ilimi a wannan gefe ba. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Rizqarra shi kaɗai ke da wannan rekod. Na ƙalubalance ka bincika wanda gwamna ne ya ɗauki malamai tashin farko ya ɗauki 2000. Sannan aka zo gefen makarantu na primary school da na secondary school, gwamnatin jihar Kebbi ta gyara makaranta ta renovated din makaranta fiye da 1000. Sannan ta sake gina makarantu fiye da 800. Sannan ta ɗauki abubuwan karatu ta bayar kyauta zuwa ga ɗalibai. Sannan ka sani da cewa gwamnatin jihar Kebbi ita kaɗai ce ke ciyar da ɗaliban makaranta kyauta, har ta ma waɗanda ke day school ba ma 'yan boarding school ba. So, ko da ma ilimi shi bai tafiya sai da ingantattun malamai. So, da muka zo muna buƙatar ingantattun malamai da kuma wurin zama. So, duka waɗannan abubuwa sai muka ba da priority a kan shi. Muka zo muka ba da wurin zama a koyi ilimi, sannan muka ɗauki malaman da za su ba da kuma ilimin. Idan ka koma kuma a high education, jihar Kebbi ita kaɗai ce ke biyan scholarship 100%. Wannan scholarship ɗin da muke biya babu ruwanmu da wanda ke social science ne ko art ne ko sciences. 100% muke biyan waɗannan kuɗaɗe. Sannan duk da haka gwamnatin jihar Kebbi ta gaji ɗalibai waɗanda ke karatu a waje kamar irin Cairo da India. Waɗannan ɗalibai kuma da ta zo akwai bashushuka da akai gwamnatin jihar Kebbi ta biya waɗannan bashushuka. Kamar yadda nake gaya ma, wata 3 da ya wuce mun samu ɗalibanmu da suka gama karatu wajen mutum 180 da wani abu waɗanda suka gama karatu. Da suka gama karatu kuma gwamnatin jihar Kebbi ta ba su automatic employment waɗanda za su zo su maye gurbi su yi aiki a nan. Sannan in ka bincika a tarihi babu wanda ake biya ma kuɗin induction ko kuma housemanship ko kuma waɗanda ake karatu a waje. Gwamnatin jihar Kebbi tana biya ma ɗalibanta da ke can waɗannan kuɗaɗe. Sannan baya da haka, just recently yanzu haka nake gaya ma, gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki na'ura wanda ake kira computer HP ta ba duk wani ɗalibin da ke karatu a waje kyauta. Malam idan ka diba a wannan ɓangare, waɗanda nasarori
kuma an samo su ne duka cikin shekara 2. To mun ji wannan nasarar da aka samu din yanzu, bari an kuma ga shi Honorable Abubakar B. Sabo. Idan har hakan ta gaske ne, to menene naku na kalubalanta ita gwamnatin shi Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum da jama'a masu sauraron mu. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Kamar yadda naji mai ba gwamna shawara yana maganganu, ni na ji tambayar da an kai mai da daidai shi ba su a zariya ta wani gehe wanda kusan ba wannan daidai a ce ya fuskanta ba. Ka yi tambaya kan taɓarɓarewar ilimi a jihar Kebbi, wanda yake quiet mun san cewa mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu tsohon malamin makaranta na primary school. Ya yi karanta su a primary school, daga nan ya bar karanta su ya shiga kungiyar NUT inda ya zama shugaban NUT na ƙasa. Amma mu abinda muke dubi a cikin jihar Kebbi, mu fara daga malaman primary school waɗanda a 'yan uwa ne abokan aiki ne da suka ji ya tsaya takara sun hito kwansu da kwarkwata sun ba da goyon baya ganin cewa za mu samu ɗan uwa wanda ya san matsalolin sha'anin ilimi na primary school, ganin suka idan ya zama gwamnatin jihar Kebbi ilimin primary school zai inganta. Sai kuma ana ga akasin hakanan. Na ɗaya, su dai malaman primary school na jihar Kebbi kamar yadda kowa ya sani, na ɗaya an biya albashi, ana biyan albashi wanda aka ce a biya ma'aikata bisa kan kari, wanda kowace jiha ta bi bisa ga yadda ake biyan minimum wage, amma sai zan jihar Kebbi malaman makaranta har yanzu akwai wanda ake biya ƙasa ga 20,000 da 30,000. Malaman firamare ko na sakandare? Malaman firamare ke magana tukun. Maganar da ya kuma duk wanda ka ga albashi ne 30,000 bashi ne. Bayan da kana magana ba yi magana ba ka saurare ni. Ban ce kala ba da kana magana ka. Malaman firamare school na jihar Kebbi har yanzu suna kuka da cewa ba a koyi musu minimum wage wanda a daidai a biya su balle su samu sakewa, su samu jin daɗi na ba da ilimi ga yara yadda ya kamata. Sannan kuma kullum kana gani ana nunawa cikin social media, kana ganin makarantu sun taɓarɓare, za a ga makaranta ta primary school ba ta zaunuwa, ga makaranta babu kwano, babu rufi, babu abubuwan zama na ɗalibai. Sannan kuma inda yake magana cewa wai an ɗauki ma'aikata 2,000 a ɗauka aiki an magana ba. Shin ma'aikatan da an ka ɗauka an ɗauki su bisa ga ƙa'ida, an ɗauki wanda adai su yi karanta suwa ɗin ba bisa ga son rai ba, domin mu abin da muka sani waɗanda an ka ɗauka waɗanda a yan uwa ne ga waɗanda a cikin gwamnati, ba wai masana na ko kuma waɗanda ma'ana kana zargin cewa ba ɗauke su abin da aka cewa based on merit ba ne? Ba ma'aikata aka ɗauka waɗanda ke iya ba da karatu wanda ya raga iya fahimta a mataki na makarantun sakandare da primary school ba a jihar Kebbi. An ɗauke su ne bisa ga son rai, an ɗauke su bisa ga cewa wane naunawan ya kawo nashi ɗan wanda yake so a dokan mayan ya kawo, ba wai an ɗauki mutane da za su iya ba da wannan karatun ba. Idan an ɗauke su, mun ji bom ya ɗauki ɗalibai 2,000, ya aka yi jihar Kebbi ita kuma baya yanzu cikin sha'ani nan WAEC da NECO. Ai jihar Kebbi inda aka hito lokacin Sa'idu Ɗakin Gari da lokacin Atiku Bagudu da lokacin Aliru, an ga akwai higher performance kowace shekara muna samun ci gaba ga yaran mu, product ɗin da ake yi su a waɗansu kai rubuta WAEC da NECO, ana samun yara suna cin jarabawa bisa ga ka'ida, bisa ga kan kari, wanda yake yanzu mu jihar Kebbi cikin jihohi 36 jihar Kebbi ita ta baya, duk da cewa gwamnan da jihar Kebbi malamin makaranta ne. Sannan kuma gehen da kai magana gehen lahiya ga shi nan muna da video clip da sauransu, asibitoci an kai ma mutum bisa gado na asibiti babu ko katiba. Ka iske asibiti ma ana sa mutum ruwa an ɗaura ragga ga silin da sauransu. Mu abin da muke magana ba wai muna wani abu ba, muna magana cewa waɗanda a cikin gwamnati ba competent na ba waɗanda a daidai na su tsaya su dubi ta ba don ba su iyawa. To wannan Shafi'u ka gamsu kenan da wannan kalaman da shi wannan Abubakar ko ku kana da ba na ai ra'ayi da yana magana ce ta siyasa. A gane abin da ke da na farko ina so yayi magana da cewa batun issue na minimum wage. Kebbi State ita ce shine mu ne farko da muka fara 100% minimum wage. Duk wanda ka ga salari ne ya sauka bisa da shi ya bashin banki ne. Waɗannan mai da aka ɗauke su na farko
shi da tabbaci da cewa ba su da competency ba su da capacity na a ɗaukar da waɗanda aka ɗauka a koya musu aikin waɗanda za su iya koyar da yare ne ko kuma ƙaƙa ne. Gefen lafiya da suke magana, yau idan za ka yi abu ka yi adalci akan me ke faruwa a kai. Lokacin da gwamna ma ya je wasu asibitai da kanshi da ya ga me ke faruwa ai ya ɗauki mataki. Gwamna shi ne, because gwamna shi kullum abin da yake faɗa, idan za ka yi suka ta gaskiya ta abin da abin haƙi na gaskiya. To ya batun kwanaki can akwai batun ma'aikatan kiwon lafiya irin na wucin gadin nan wanda an yi alkawari tun lokacin yaƙin neman zaɓe cewa za a tabbatar da su. Yanzu barin gaya ma wani abu, na kalubalance ka binciken BBC cikin firar da aka yi duk gwamnonin da aka yi a faɗa a cika. Mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, BBC ta tabbatar da cewa shi kaɗai ya cika wannan 100%. Da aka je Onga this time around sun shirya masu bashi award, Allah ya sa bai samu zuwa ba. Ai yayi fada for issue na casualization. So yake dalili ba ne a ce ya zo yana gwamna kuma a ce akwai ma'aikata na wucin gadi. Ka je ka bincika asibitai yawan muka gani duka lebarorin da ke nan ba mu da wani casual staff. Gwamna ya observing din wajen mutum 600 waɗanda ke casualization. So issue na casualization ba mu da shi. Sannan asibitai mu da kake gani an gyaggyara, wasu kuma suna ƙarƙashin suna kan bisa hanyar gyara a kai. Abinda nake son ka sani, mutum ne ya ɗauki alwashi da cewa cikin shekara 4 zai muku kaza, amma kafin ya kai shekara 4, shekara 2 kun samu 70%. To me ya kawo abin korafi a kai? Sannan ku da kuke magana, ai jihar Kebbi jihar mu ce gaba ɗaya. Kowa na da hakki ya zo ya kawo gudunmuwa a ciyar da wannan jiha da a kawo gudunmuwa a wannan jiha. But amma in kana dibi, shin da shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da ya shekara 2 ya kawo wannan shi da wanda ke bukata ya zama su har yanzu ɗan takararsu da suke magana a kai, har yanzu ban mu ji me yake kokarin ya yi ba na gefen lafiya da ilimi. Ta gefen ilimi dai mun san komai baya iya yi, saboda mun san da cewa ya gina makarantun da ya gina makarantu ne sun fi kowace makarantu private school tsada a jihar Kebbi. Ashe ko idan zai iya kawo gudunmuwa ta gefen ilimi da zai sassauta abin da ake biya saboda ɗiyan talakawa. Abubakar kaji kalubalen da aka jefe ku da shi, me zaka ce? Abin da nika son in jawo hankalin shi wannan mai magana an mai ba gwamna shawara. Misali na ɗaya dai inda ban ƙara magana ba can gehen sha'anin ilimi. Maganganun da muke yi muna yi bisa ga hujjoji. Na ɗaya, mu maganganun da muka yi na taɓarɓarewar kiwon lafiya cikin jihar Kebbi, muna da videos, clips da sauransu wanda an ka ɗauko asibitocin jihar Kebbi, wanda shi ta kai shi gwamnan yana zuwa yana faɗa da ma'aikatansa, haɗin da ya kai ma yanzu ya dakatar da kwamishina ne na lafiya saboda shekara 2 ɗin da an ka yi ba komi an kai illa an nakasa arzikin jihar Kebbi, an nakasa kuɗin jihar Kebbi. To for doing that, dole ya dakatar da kwamishina ne ya kamata su jinjina. Ku bari in ƙara magana ta. Ni ba yi tafiya da jinjina ko wannan. Arzikin jihar Kebbi da an kasa wajen abinda an kai budgetin sha'anin lafiya ba ai komi da shi ba illa an ɗauke ne muka bashi gefen. Nawa ne muka budgetin gefen education sai mu sani. Shekaru cikin da aka yi. Ina son ka san cewa shekara 2 da aka yi. Muna magana ne akan hujja, saurara ka ji. Zan baka hujja ka saurare ni. Shekara 2 da aka yi. Sai ka ce nawa muka yi budgeting for education, nawa muka kashe for education, sai yanzu da cewa kana magana based on facts ne. Shekaru 2 da an yi cikin jihar Kebbi, asibitocinmu ba su shiguwa ba su zaunuwa ga mutane. Ina son mu kare issue na education ne. Ka ce mun kashe kuɗi, so nawa muka yi budgeting for education, nawa mun kai ni muka yi. Ina son in sani. Wannan yanzu budget na shekara 2 nawa muka yi budgeting for education. Muna magana ne akan hujja da adalci. Ni ina magana kan abin da ke ƙasa, ni ina magana kan abin da kowa baya mana abin da ke ƙasa. Ka nasa bari yanzu. Ina magana kan abin da duk wanda aka ji. Idan ina ji amma ka bari ka ji magana ta. Na bashi miliyan kaza, ya kashe saura kaza.
to sai mu sani ce nawa jihar Kebbi muka yi budgeting yana da kyau ka zaka gane da cewa maganar da suke ta gefen ilimi ba gaskiya bane kage ne saboda ba su da shiga ɗayan an hidda alƙaluma na waye da neko a Najeriya ba su da su a ina ne aka same su a ina ne saboda magana ina magana ne akan hujja da dalili ina son ka sani waɗannan abubuwan mu muna da su muna son mu turo maka su ka gani za mu turo maka asibitoci na daya za mu turo maka kuma indices din da aka ɗauka na sa masa kalubale na ce ɗan takarar su ta gefen ilimi bai iya taɓarɓare komi don ya gina makarantu ne sun fi kowane tsada a jihar Kebbi. So wanda bai tausaya ma ɗan talakawa ba, to ba ka zaton da cewa idan yana fatan ya zo ya zama gwamna zai iya kawo ci gaba ta gefen ilimi. So muna fatan da cewa ya dai gina waɗannan makarantu ya ba da subsidy a ce Honorable Shafi'u baraye ba mu amsar wannan tambayar da kai masa. Honorable Sabo ba mu amsar da yi maka cewa dan takarar ku cewa ya gina makarantun kuɗi da aka hanya ce wanda ba zai iya tausaya 'ya'yan talakawa ba mu amsa nan na. Honorable Sabo dan dakata ya ba mu amsa kan wannan gabar. To dan tsaya ba mu dan dakata baraye ba mu amsar wannan tambayar da kai masa. Shi advisor gwamna shi ya zauna da tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami shekara 8 cikin gida na hika ci da sha komi ya zama kwasan shi bai taba siyasa aka san shi ba jihar Kebbi bai taba ko zama kansila ba cikin jihar Kebbi kwasan shi ya san shi dalilin gidan Cika Malami kuma Abubakar Cika Malami makarantun da ya gina shi na ɗaya daga cikin wanda shi ga daka shi kullum wajen mina na za a yi ina cikin wasu suka ba da shawara ga abin da za a yi amma ina son ka sani cewa Abubakar Cika Malami ya yi abin da duk wani ɗan jihar Kebbi bai yi ba. Abubakar Cika Malami ya zo ya gina university ta kuɗi cikin jihar Kebbi wadda duk cikin Sokoto Caliphate babu wanda ya gina university irin ta a cikin Sokoto Caliphate bayan Cika Malami. Ya gina makaranta primary a secondary school Rehan. Ya yi abubuwa waɗanda ya kirkiro hanyoyi. Amma ya ce wai ya sa su da tsada yadda 'ya'yan talaka ba za su iya. To ai ban ce ba a gina ba ai an ce a gina amma nawa ne dan shi wanda ke magana ai ya kai iya ne makarantar lokacin da yana ɗasa fata da shi shira cikin wanda ya kai iya ne makaranta kuma yana cikin wanda ga dukkan mutane su kawo yaran su saboda haka mu abin da muka sani bin jihar Kebbi makaranta private school kyauta ake zuwa private school muna tare muna jin inda ake zuwa private school kyauta abin tambaya kenan abin da nake kalubalance shi abin da nake kalubalance shi muna jin ku ina tambaya akwai wanda ga zuwa wata primary school a kyauta Najeriya sai dai ta gwamnati makarantar gwamnati makaranta private school ce ta kuɗi ce waɗanda a ciki an ɗauko malamai kwamfutar malamai a matsayi wanda ya samu kuɗi sanadiyar an ɗauko kwamfutar malamai ne aka sa cikin makarantar domin idan ana iya ba yare karatun da aka kai kuma abin muna jin ka ina so su tafi to ya ne ba shi an tambaya sai to dan saurara honorable Shafi baraye ba mu amsar bai ba mu amsa ci gaba honorable Abubakar ka gane ko kana ji ko makarantar Rehan primary and secondary school wadda a birnin Kebbi duk jihar Kebbi babu irinta an ɗauko malamai daga wurare daban-daban waɗanda ke iya ba yara ilimi ingantacce makaranta ana unhwani da ita waɗanda duk an manya masu arziki cikin jihar Kebbi sun san nan ɗaya suka iya zuwa su kai ɗiyan su samu karatun da suke son su ba su ai shi ko ɗan tallaka ya san makarantar da a daidai kai ai shi amma ni ma bara maka tambaya anan misali kamar da aka buɗe irin akwai wani scholarship da ya bayar wanda ake ɗaukan koda ɗan talaka wanda ba shi da zarafin shiga makarantar watakila idan kokarinsa ya kai a ba shi dama watakila iyayensa ba su da amma kwakwalwarsa kuma za ta iya daukan karatun akwai wata hanya da aka bude musu koko babu ai abin da ake makarantar tana waɗanda ake ɗauka yan jihar Kebbi abin da suke biya ba ɗaya suke da wanda ba ɗan jihar Kebbi ba akwai waɗanda
wallahi ba gaskiya ba ne abin da ba to ai yanzu kana cewa suka zauna suka ba da gudunmuwa na kana cewa suka zauna kana cewa suka yi komai na makarantar kai wacce mai shawara tabbai lokacin da kana tare da shi sai ka ba da wata shawara ni na ba shi shawara ma'ana honorable Shafi'u an kalubalen ka ce ka cewa da kai aka zauna aka tsara in ma tsada ce watakila da gudunmuwa ga aka yi. To bari waɗa mai. Na farko da za a yi muna jin ka. Bara ya ba mu amsa. Shafi'u ba sai dalilin Abubakar cika malami. Shin ni wace shawara ya bai na sama? To bara ya gaya mana ko akwai shawarar da ya bayar. Bara ya gaya mana. Ba mu gaya mana. Abubuwa guda biyu ne. Ka gane abubuwa guda biyu ne. Lokacin da zai buɗe makarantar nan mun ba shi shawara da cewa ya tabbata wanda zai ɗauka aiki a wajen nan a samu maybe 70 to 80% ‘yan jihar Kebbi babu ruwa ne. Ina aka ɗauka. Shi ko idan aka ɗauka ba ‘yan jihar ba. Ka saurara ne. Kana cewa sun kawo wasu an ka ɗauke su aiki wurin ba. Ka saurara ka yi. Kana cewa sun kawo wasu an ka ɗauke su aiki wurin. Mala Abdulrazak na iya tunawa. Abdulrazak. Lokacin da akwai amini da suka yi karatu tare mutum. Muna jin ku. Kai kana cewa sun ka ba da wasu an ka ɗauke su aiki wurin. Yace idan wurin ya yi kai na idan ya yi bai kyau ba tana cewa ba su. To masu sauraron mu dole ne zamu ja wannan shirin kundaji inda aka ta faman fafatawa tsakanin wayannan yan jam'iyyu guda biyu daga jihar Kebbi. Dole zamu dan dakata da su yanzu sannan kuma mako mai zuwan Allah da zamu ci gaba da kawo muku yanda tattaunawa mu da su ta kasance. Da fatan dai Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya kuma Allah ya inganta tsarin dimokuraɗiyyar mu. Daga nan BMC Hausa Abdulkadir Ali Shehu ke cewa ku huta lafiya.